Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala. Baka dai giri cakwai. Ranar 20 ga wata ranar Laraba kenan da yardar Allah a tashar nan tamu mai suna Dangada TV. Tasha mai farin jini da misalin karfe 8 na dare da yardar Allah Laraban nan da za ta zo 20 ga wata. Za ku samu gishiri a tashar Dangada TV. Gaskiya ne. Magana da na kowa ya faɗa haka ne, fim ɗin gishiri zai nishaɗantar da al'umma, zai gamsar da ku. Kada ku sake a baku labari, ku kalli shahararren fim ɗin nan gishiri in babu kai babu niya a tashar Dangada. Ɗan da kai don uwar kai. Dangada yi. Ki bude fuskan ki ana ga miki. Gishiri. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Gishiri. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu masoya na fadin duniya. Kuna jiran wannan fim din, gashi Allah ya kawo shi mai suna Gishiri a Dangada TV ranar Laraba 20 ga wata karfe 8 na dare. Gishiri, gishiri, gishiri in ba kai ba miya. Babba. Ya gari. To ya ake Ya gida. gishiri fa. Ranar Laraban nan da misalin karfe 8. Ka ji labari? Na ji labari. Karfe 8. Karfe 20 ga wata. Kwarai kuwa. Gishiri zai shigo. Zai shigo. In ba kai Ba miya. baka ne. Baka dai. Gishiri. Ka ji labarin shi a haba gishiri in ba kai ba miya. Jama'a ku tsaya ku saurara. Wannan labarin da gishiri ba a taɓa yin kamarsa ba a industry. Industry. Barka ne. Baka dai. Gishiri in ba kai Ba miya. Yanzu mun wuce wannan kwanan, mun wuce ni har na gaji da kirga kwanonin da muke tafiya. Yanar ka ja ka sake ne. Ya abar kauna masoyiya na sanki. Wai babba waya magana ne da sauka. Ina daidaita sauna. Kwarai kuwa. Yana cikin gishiri. To ranar yaushe ne? Ranar 20 ga watan ran Laraba da misalin karfe 8 na dare da dare A Allah. wacce tasha? Dangada TV. Ka tabbatar? Na tabbata kuma wallahi wannan aikin ba a taɓa yin kamar irinsa ba. To zan karba daidaita sauna a cikin gishiri ranar Laraba 20 ga wata. Salamu alaikum jama'a. Gishiri.